amma dai abu na gaba da nake ƙara jan hankalinku don Allah mu taimaka ma jami'an tsaro da addu'a Allah ya ba su nasara game da yaƙe-yaƙen da suke yi. Allah wannan azama da son kai na cewa za a yaƙi 'yan ta'adda, ya Allah muna roƙonka duk irin gudunmuwar da kake basuwa Allah ka basu. Ya Allah ka basu nasara akan 'yan ta'adda. Ya Allah ka basu nasara akan 'yan ta'adda. Ya Allah 'yan ta'addan nan da na birni da na daji muna roƙonka Allah ka tona musu asiri. Ya Allah ka tona musu asiri. Ya Allah ka ba jami'an tsaro nasara akan su. Abin da ya kamata in yi ishara shine kun sani ana kawo ma wannan ƙasa tamu wato abubuwa waɗanda za su haifar mata tashin hankali wurare daban-daban, amma tsakani da Allah gwamnati ba ta yin abin da ya dace. Irin wannan magana duk wani mallamin hada bai son ta. Gwamnati ba ta yin abin da ya dace, abubuwan da ya kamata, wutar da ya kamata a kashe ta da galan guda sai gwamnati ta batta sai lokacin da ta kai ko fire service an haka ba ta iya kashe ta. Yanzu ku ɗauki misali, mallaman arewacin Najeriya duk wani mutum mai mutunci ya yi kira ga fadar shugaban ƙasa cewa ya kamata a cire shugaban INEC. Nissa saboda ya bayyana gare shi yana kiyayya da musulunci da musulmi, kuma yana kiyayya da yana kiyayya da wani jinsi na wasu al'umma. Kakka dauka cewa wai yana kiyayya da Bahaushe ko Bahilla, shi gaba ɗaya da Fillani da Hausawa gaba ɗaya ya gane. Yace yan zauna gari banza na, in sun ka zo ga wuri da sun zauna su kira yan uwansu, in an samu lokaci shikenan sai su tadda hitina. Shi saboda ni saboda yayi nisa da kafirci a cikin zuciya ɗaya. Wannan magana da ya to amma duk inda ya maganar Fulani sai ya hada da Hausawa, kuma har yake ba da misali akan Hausawa waɗanda suke zaune a Taraba, da waɗanda suke zaune a Plateau, da waɗanda suke zaune a Benue, da waɗanda suke Kaduna. Yake cewa wai aikin Hausawa da Fulani shine sai su tashi wai daga garuruwansu sai su je garuruwan da ba nasu ba, jihohin da su minority ne, sai su zauna a wannan wuri. In suka zauna suka ɗan daɗe sai su dinga kiran yan uwansu suna tahowa su ma su zo su zauna a wannan guri. Wai idan suka dan jima aka fara mantawa to sai su fara ikirarin cewa su ma yan gurin ne. Ya yi nisa da kiyayya a cikin zuciya ta ƙarshe ya yi kwamfiyarin ɗin abin da Boko Haram suke yi da abin da 'yan ta'addar Fulani suke yi, su Bello Turji su Ada Aleru, ya yi kwamfiyarin ɗine da jihadin Shehu Usman. Wanda kamar yadda kake peji 80 ya rubuta, peji 80 ya rubuta, kuma yake cewa Boko Haram da 'yan bandit su ma yakin dan fodiyo suke ci gaba da shi. Ya ci amana addinin musulunci ko bai ci ba? Yace abinda 'yan Boko Haram kai da waɗannan 'yan ta'adda suke yi, yace suna ida jihadin Shehu Usmanu na. Nissa saboda ya fahimci cewa manyan mu ba gaban mu suke, ba mu gaban su ba, abinda gaban su abubuwan gaban su. To ku kalli wannan gwamnati da ake alakantawa da musulunci, don Allah tawa musulunci wani abu, wallahi ba abinda tawa musulunci in ba cin kashin kaji ba. Kuma su kiristocin sai Allah ya mace bakin su. Ita wannan gwamnatin sai kiristocin sun ka hito suna faɗin sun yi shugaban ƙasa Jonathan, sun yi shugaban ƙasa Obasanjo, amma wallahi babu shugaban ƙasar da ya yi musu abin da wannan gwamnati ta yi musu. Su suwa? Su kiristoci. Cikin abin da sun yi godiya sun ka bada misali da wannan shugaban INEC, saboda sun san irin kiyayyar da yake da musulunci da musulmi. Duk wani mai mutunci ya roƙi shugaban ƙasa, amma kun san abin da fada shugaban ƙasa ta ɗauki maganganun malaman arewacin Najeriya ba ta raba maganganunsu da kukan jaki ba. Saboda ni saboda ba su da kima gare ta.
don Allah wannan gwamnati ya kamata ma a samu wani malamin addini ya kare ta. Mu yanzu abin da muka cewa yanzu ya gwadi musulmi ba su da muhimmanci gare, ya gwadi ba su da tasiri gare, kuma kun san abin da ya kawo wannan abin yana da wasu mukarrabai daga cewa duk abin da ka ji mallaman mu na arewa suna yi ka kyale su in lokaci mu an maganin su zamu kira su kuma za su jido da wannan. Hatta wannan maganar wallahi da kiristoci na sun ka sawo wani abu gaba sun ka ce suna bukata a yi musu da shugaban kasa ya dade da ya musu, tunda ba ca mun kai a cire shi a kawo musulmi ba, mu ca mun kai a cire shi ko da kirista za a kawo kiristan da ake sa ran zai yi adalci. Kiyayyar da ya bayyana yana yi da musulmi ba wani wanda yake da alaka da musulunci wala wanda za a zaɓe a sa ran wannan mutum ya faɗe shi. To irin wannan ya kamata a bashi? Bai kamata a bashi ba, saboda ni saboda ya nuna bambanci na kabilanci, ya nuna bambanci na addini, kuma daga cikin abin da ya ƙara zuga shi ya ƙara iza ƴan uwa ne sun ka kama haka munahuccin mutanen arewa. Ni an munahuccin mutanen arewa shine irin yadda an ka ga an bar su Bello Turji, su Ada Alero da sauransu da bindigogin su rike sai a kira su a zo a sulhu da su. Jiya din nan abin da ya faru kanke ya isa ya zama wa'azi ga duk wani dan arewacin Najeriya. A Katsina kun ga abin da ya faru, yan ta'addana an ka taro wai an gama sulhu za su koma daji saboda su nuna babu gwamnati arewacin Najeriya sun ka kama tadda bindigogi suna halbawa. Suna nufin ba a komi. Don Allah ne zai hana Kirista ya ce waɗannan jihadin musulunci na suka so su tabbata suwa, saboda ni saboda bai san addini ba, bai san cewa mun suka kashe ba. Kuma wallahi duk wanda arewacin Najeriya ya san kullun sai an kashe ɗan arewa, amma gwamnati bata damu ba. Abinda ta damuwa da shi politics na siyasa su. Don haka ya kamata duk wani mutum wanda ɗan arewa mai kishi ya yi kokari ya yi rijista. Wallahi waɗannan miyagun azzalumai ba su da magani sai rijista. Na faɗa muku 'yan siyasa iccen kabari na. Akwai na gari ga iccen kabari? To amma in kun ka yi rijista kun ka aje, dole ku girgiza duk wani mai mulki, duk wanda kuke sa ran zai kawo muku matsala, ba zai ɗaukar muku mataki game da ta'addanci da 'yan ta'adda ba, ku yi magani ne. Ko yanzu abin da ya sa kun ka da an ɗan zabura za a yi wani abu shine barazanar wanda sun ka hijin tsoro sama da Allahnsu. Na faɗa muku wallahi gwamnatin Najeriya ta hijin tsoron Donald Trump shugaban ƙasar Amerika sama da Allah da ya tsaye da sama babu ginshiki. Saboda ba su san Allah ba, sun ci amanar mutane sai Allah ya kawo musu wanda bai san shi ba yana koda musu azaba. Shi yasa kaga duk wanda ya motsa a kar makallahu a tashi tsaye, mu tashi tsaye, dama zaune muke an ka ce ma. Mu ba zaune muke ba, amma dai abinda muka ce kun zalunce mu, kuma manzon Allah ya yi gaskiya. Dama mai gaskiya ne abin gaskastawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce za a samu wasu shugabanni bayana. Ya siffa su take manzon Allah? Sai manzon Allah ya ce yakzibuna wa yazlimuna. Su yi ƙarya, su yi zalunci. Mun same su ko mu same su ba? Shugaba ka gani ya ce za mu kawo muku tsaro, za mu tashi tsaye, yanzu haka mun yi kaza. Shekaran jiya ne faɗa muku sai su tara budget. An ce budget ana buƙatar kaza, sai an tara, sai kuma su kira mallamai su ce aje a nemi sulhu don Allah da mutanen nan ba a iya yaƙo su. Bayan wasu riga sun amshi kuɗi sun aje sun raba, sun yi tantam, kuma su komo su ce sulhu za a yi. Yakzibuna wa yazlimuna, su yi zalunci. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce faman saddaqahum bi kadhibihim wa anahum ala zulmihim, duk wanda ya gaggasta su ga ƙaryarsu. Don Allah hankali na ɗaukar wani ya ce ba a iya faɗa da 'yan ta'addan ga. Duk wanda ya gaggasta su ga ƙaryarsu wa anahum ala zulmihim, ya taimake su game da zaluncin da suke yi, fa laysa minni wa lastu minhum. Manzo Allah ce ban tare da shi bai tare da ni. Akwai matsala ko ba matsala? Ya Allah muna roƙonka ka kare muna waɗanga azzalumai. Ya Allah ka kare muna waɗanga azzalumai. Ya Allah ka yi muna maganin azzalumai. Waɗannan maciya amana Allah ka kare su. Ya Allah in suna da rabon shirya Allah ka shiryar da su. Ya Allah ka isan ma waɗanda ake izawa ana kashe su. Ya Allah sojojinmu da 'yan sandanmu da jami'an tsaron farin kaya waɗanda suke waɓɓasa don ganin an samu zaman lahiya, ya Allah ka taimake su. Ya Allah ka ba su gudunmuwa. Ya Allah waɗanda a can suna kukkunniya ƙarƙashin ƙasa don makirci, don wata manufa, ya Allah ka san su duk inda suke, Allah ka kare su. Ya Allah ka san su duk inda suke, Allah ka kare su. Ya ku al'umma ku yi ta jefa musu irin waɗannan bama-bamai.